Kani na so kasar Nijar na duba yanzu babu kamar ku. Ga sata so idan za a yi ni Hamza kan ku bani da shaku. Iya ganin idona na duba a yanzu babu kamar ku. Kauna kuke har ma da amana, da gaskiya kwarai kun shaku. Ba mai raba ku Allah ya haɗa ku, so ya zama sila ne da'iman ba za ku rabe ba. Soyayya kwarai kwai daɗi mai shaida rabbi shi ya haɗa ku. Isa ka ɗan fiti na safiya so ashe ga mu na jini ne, makiya ba za su raba ba. Soyayya kwarai kwai daɗi mai shaida rabbi shi ya haɗa ku. Saka ɗan fiti na safiya so ashe ga mu na jini ne, makiya ba za su raba ba. Soyayya kwarai kwai daɗi mai shaida rabbi shi ya haɗa ku. Isa ka ɗan fiti na safiya so ashe ga mu na jini ne, makiya ba za su raba ba. Soyayya kwarai kwai daɗi mai shaida rabbi shi ya haɗa ku. Isa ka